Amira kenan. Zan iya an san kyauta ko ta me amma banda kyauta ta kuɗi. Saboda kuɗi bai da muhimmancin da zan anshe shi a matsayin kyauta. Amma ba a taba ci min fuska a rayuwar duniya a makarantar nan ba sai kai. Har kai kana da bakin da zaka zo ka same ni kana faɗa min kana so na. Amma lalle ka mugun ci min, ka ma mugun raina min wayo ne wallahi. Yaushe ne za ci a nan makaranta yara kanana masu jiki mai kyau a ce ni da girma na in zo na yari da girma nan in ce ana so wani yariya. Dama ta ƙarshe da zan baki shine sati biyu. Daga gobe mahaifina zai zaɓa min duk wanda ya gan dama. Babban abin baƙin ciki ma ban san wani kalan mutum zai aura min ba. Yan nawa, na ba ku kwana biyu. Duk inda take ku nemo ta, in ba ka za ka yi da zanyi da. Yanayin ku ne kun zauna a shiru ko ɗan hayaƙi baya tashi ne. Idan ko ba haka ba billahi ladini sai na je na nemo shi kuma sai na dauki doka a hannuna akan shi wannan.